Masu sauraron mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin duniyar taurari daga Sarandawa Media Concept. To haka yake masu sauraro, a shirin duniyar taurari ne kuma shiri ne da yake zantawa da taurari maza da mata, mawaka, marubuta, 'yan fim da sauran masu aikin hikima don jin takaitaccen tarihinsu da kuma wasu abubuwa da suka shafi rayuwarsu kai tsaye. Daga nan sashen Hausa na Randawa Media Concept, a sunana Isa Randawa tare da abokiyar aikina sunana Basira Sabon na Dabo. Za mu gabatar muku da wannan shiri na duniyar taurari. Bari mu tafi da ku cikin shirin danjin tauraro ko tauraruwar da muke tare da su a cikin shirin kuma a daidai wannan lokaci. Sai ku biyo mu je. To madalla. Da farko za mu so mu ji sunan tauraron da muke tare da shi a wannan lokaci. Assalamu alaikum, sunana Shamsu Waziri. Shamsu Waziri, ka ba mu tarihinka a takaice. Sunana Shamsuddin Umar Waziri, kamar yadda na faɗa, an haife ni a unguwar Farin Yaro a garin Katsina shekara ta 1999, amma ina rayuwa a unguwar Jambango Abatuwa a yanzu haka. Sannan kuma na yi makaranta a Abatuwa Primary School, na yi secondary school gwamman dai kofar Yandaka. So daga nan ban samu zarafin ci gaba ba, amma ina kokarin dasawa daga inda na tsaya insha Allah. Me ya ja hankalinka ka tsunduma harkar wake-wake? Gaskiya abin da ya ja hankali na zan iya cewa tun ina karami na tashi da ra'ayin waƙoƙi, dan gaskiya ba zan manta ba duk inda ma ake harka ta wake-wake haka da na yabo da sauransu, so duk in ma ba a ganna ba a gidanmu za a je nema na a can. To zan iya cewa tun ina karami nake da wannan ra'ayin, da kuma Allah ya sa na girma na fahimci abin, sai kuma naga akwai wani saƙo da zan iya isarwa ta cikin wannan waka. To har na riƙa yi a hankali har kuma idan na yi ina jin mutane suna cewa yayi. Waɗanne irin waƙoƙi kake yi? To ina yin waƙoƙin yabo na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ina yin waƙoƙi na aure, sannan ina yin waƙoƙin siyasa, ina yin na irin baddi haka da matalla, duk kowace irin waƙa ta kowane fanni idan ta zo gare ni ina yin ta. To masu sauraron mu, bari mu shakata da ɗaya daga cikin waƙoƙin Shamsu Waziri, tauraron mu na yau cikin shirin duniyar taurari. Ba za mu gode ba, ban ce rayuwa za ta min daɗi in ba da take ba, in ce dukkanin walarin sai ba za ki bar na ba, in ya rage gare ni idan na ce na baki zuciya. Masu sauraron mu barkanmu da dawowa. Malam Shamsu, na dawo gare ka. Kana da iyali kuwa? A'a, bani da iyali, sai dai ina kan hanya. To masha Allah. To ana yin waka kuma ana yin amshi. Shin wace ce ke yi maka amshin waƙoƙinka? Haka ne. So gaskiya akwai masu yi ma amshi da yawa, sakamakon ita harka ita mu kowa yana so ya kulla kyakkyawa alaka da abokin aikin shi. Hakan ya sanya idan muka yi da wannan sai mu yi da waccan. Amma duk da haka ba za a rasa waɗanda muka fi yawan yi da su ba. Kaga ummi amshi tana yi mani, abu amshi yana yi mani, harira ma tana yi mani, da sauran ma duk waɗanda aka ji muryoyinsu. To bari mu ƙara shakatawa da ɗaya daga cikin waƙoƙinka a Shamsu Waziri.
domin masu saurare a su gane lalle muna tare da mai waka Shamsu Waziri a cikin shirin duniyar taurari na Randawa Media Concept. Idan na rasa ki ina kuma zani sau mai bani abinci, wuri na masoya aure mun sani zance da azanci. Idan na tuna ki a raina zuciya ba ta yi nufuna. Kana da studio ne? A'a bani da studio, sai dai ina da shirye-shiryen yi idan Allah ya bani dama. Waƙoƙinka audio ne kaɗai, ko kana da video na kallo? To, audio ne mafi aksari aka fi sani, amma na fara bidiyo kwanan nan, yanzu haka guda 2 sun fita. Da na yarda da ke da kuma zinariya. Shamsu Waziri, idan masoyanka da masu saurare suna son baka aiki ko kuma tambaya akan wasu waƙoƙinka da suka ji, gaya mana lambar wayar da za su kira ka kai tsaye ko kuma tura saƙon karta kwana wato text message domin su yi maka wannan tambaya ka amsa masu. Domin ya zuwa yanzu na san masu saurare suna so su maka tambayoyi, kuma akwai tarin tambayoyi da ba mu yi maka ba, irin na su kalubale da ina aka fuskanta da sana'a da sauransu. To na san wannan mun ban masu sauraro ba, su za su maka. To amma sai ka bamu wannan lamba wanda masu sauraro za su iya ɗauka su tambaye ka kai tsaye kuma ka ba su ansa kuma a kowane lokaci ko? To lambar da za a same ni kai tsaye ita ce 081 43 35 39 38. Insha Allah wannan lambar da an neme ni za a same ni da ita. Sakona ga masoyana na faɗin duniya baki ɗaya shine ina farin ciki da farin cikin su, ina kuma damuwa da damuwarsu, sannan kuma muna fatan uzuri wa juna a kowane lokaci, tare da duk inda suka ga mun yi kuskure matsayin su na masoyanmu, to a kowane lokaci kofar mabuɗe take domin karɓar gyara daga wurinsu. To mun gode sosai a Shamsu Waziri mai waka, muna maka fatan alkhairi. Masu saurare a madadin kowa da kowa, Basira sai ki ban kwana da masu saurare. To masha Allahu, masu saurare, sunana Basira Sabon na Dabo, nake cewa sai wani lokaci. Karshen shirin duniyar taurari kenan na sashen Hausa daga Randawa Media Concept. Mun gode sosai da kuka kasance tare da mu. Sai kuma wani lokacin za ku ji mu tare da wani tauraron ko kuma wata taurarugar. Duniyar taurari.